Yau mun zo karkarar zagawa Hausa Zander. A wannan bidiyon za mu ga mahimmancin amfani da buhu mai leda wajen ajiye wake da kuma taimaka ma mata masu sarrafa wake. Halima zan je kasuwa. Kasuwa za ka a zo lahiya. Allah ba da sa. An ka je kasuwa kar ka mance ka zo mana gamale mu sa a waken mu dan kai yi kwari. Eh Halima kina da gaskiya gamalan nan yana kashe kwari. Amma insha Allah ba zan mance ba zan biyo da hidan mu sa a waken. To, a zo lahiya Allah ba da sa. A zo lahiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Nazifi. Muna lafiya. Lafiya lau. Ya gida. Ya gajiya. Ya yaran lau. Ya aiki. Lafiya galau. To madallah yakau. Madallah yakau. Ya aikin da muna. Ya roro ana nan ana yi. Amana bana tubarkalla wake ya samu. Yanzu ma kasuwa ce za ni in je in siyo daga can in na sai in biya in siyo gamale a shagon Alhaji Shabi'u in zo in sa ma wake na. Gamale a cikin wake? Ai fa zo ne. Sai ka tutar da kanka, zaka tutar da iyalinka. Har wani ma zaka goga masa. Amma ko yana maganin kwari a wake. Lalle kuwa yana magani, amma ko yana cutar da ku da kai da iyalinka har ma da wanda yake amfani da shi. To ai malam Nazifi, in bu mu sa bu fazo, kwari ke bata mana wake. Amma aje. To Nazifi, in bu mu yi abu amfani da fazon, da mi za mu yi amfani? Albishirinka. Muna da kusa'u na amfani da buhu mai leda. Kenan sack picks. Malam Nazihi, a ina za mu samu sakufis? Kuma wannan buhu mai leda ya ne yake? Buhu ne wanda yake da leda biyu a cikin shi. Kuma za ka yi amfani da shi matsayin yadda kake so har wata damina. Kuma in ka iya amfani da shi ma har tsawon shekara uku za ka ci amfani shi kana aiki da shi. Ɗan ƙarin bayani, ledan nan biyu da take cikin buhu kenan za ta hana iska shiga. Balantana kwari ya samu damar da zai bata ma wake ba sai ka sa fazo ba. Malam Nazifi, wannan buhu mai leda a ina ne za mu same shi? Baka da labari ne malamu da ha? Ban da labari. To ai akwai shi a nan garin mu ma gashi nan a mangaza ana saida. Nan mangaza kusa? Eh yanzu ma inda wani abu aljihunka ka zo mu biya can mu saya mu je gidan naka in gwada ma yadda ake dura babu matsalar komai. Akwai. Tunda akwai wani abu a aljihunka, zo mu tafi mana mangaza. Mu je. Assalamu alaikum. Amin alaikum assalam. Aisha. In ta lafiya. Lahiya ne. Barka a gida. Da jama'a lafiya. Aisha, daga ina ne kike? Daga sayan wake nake. Wake? To a wani shago kika samu wannan wake mai kyau? Daga wajen Habibu ne. Kina ganin wake ne mai kyau? Bashi da kwari saboda iya ajiye shi a buhu mai leda. Gaskiya Aisha, wannan wake yana da kwari. Inda ina da alhali wannan wake da na sai hina safara shi. Ina iyawa. Ai raka ki gurin Shabi'u. To. Ya baki bashi. An kika zo kika sarrafa wake. Kika kare ki gama kudin kika kai mishi. Shabi'u mai wake iya da dadin sha'ani. To mu je in raka ki wajen Shabi'u. Ya baki bashin wake lokacin da kika sarrafa kika saida sai ki biya shi. To da na cika alƙawari kwari na ji daɗi na saida sai in bashi. To ta hoto mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Dabi'u, al'uwa ta ce na kawo wajen wake ka bata bashi. An ta sarrafa za ta kama kuɗinka. Ba matsala za a bata, amma kuma in ta sarrafa ta yi kokari ta kawo kuɗin za a bata wani. In zo da mazubi? Ban zo da mazubi ba. To bari in shiga in ɗauko miki mazubin. To a yi kokari dai in an saida, an sarrafa, an saida, a yi kokari a kawo kuɗin saboda a je kasuwa a samo wani a kawo muku su ma ku riƙa jin daɗin saidawa dai.
tunda mun samu buhunmu mai leda amshi je ka gida ka shanya waken kafin da murice yanzu nuna ma yadda ake sa to ainihin mallan nazifi wake na abushe yake a duk da haka ana so a shanya shi saboda kwarirrika ne ciki dan rana ta kashe su to ni zan fita akwai wake da na hudda daban dan mu yi amfani da shi wajen abinci saboda wake akwai sinadarai a cikin shi wanda suke kare kanmu da mu da yaran mu daga yara daga tamuwa mai gida an gode a da wallahi Allah ke ya to sai an jima yana da me ya kamata manomin wake yayi dan kare iyalinsa daga tamuwa a cebe kasan wake dan abincin iyali saboda kariya daga tamuwa Assalamu alaikum. Amin alaikum zara. Manazi kai so ko? Wallahi na so. Eh da mun kai ne nake tsimai tun zaman nan. Bari in ajiye mu fita. To. Kafin dai a zuba waken. Sai an hudo dai da haka. Duka gura ji. Na haka an ka hudo su. Ina za ku musa haka. Ina ga ga. Za ka ji kenan inda kofa bai yi ba. Ina babu kofa dayar ma sai a dauko sai a hura ta haka ita ma an kai kumbura kenan za a kai haka za ka kare kunnan kenan babu kofa to kenan sun kenan sai a kenan yanzu kaga ledodi ba su da matsala ba kofa kenan sai ka zuba wakenka a daya leda dan ya tsaida ma sakuro yawa wa kenan ku gurgura ku tsaida masu kuyen a tsaye haka yawa kenan sai ka ɗauko ɗaya yawa kenan ka gana sa ledar mai waken cikin ɗaya ta miƙe su kuyen kenan yanzu kuma sai ka ɗauko buhun kenan ka ɗauko buhun haka Hai lo sai ka sa sai ka sa ledar da waken a cikin buhun kenan ka miƙe su ko ina su miƙe yawa yawa to ka gani kenan haka sai ka ci gaba da ɗura waken ka a cikin yawa kenan yanzu buhun zaka ledo shi haka ƙasa kama ka gani ƙasa zaka ledo shi yawa haka sai ka naɗe shi ƙasa yawa kenan yayi kenan ledar ma ita ma sai ka na ɗauka haka amma kar ta kawo ga buhun nan ƙasa yawa ita ma ta yi yawa kenan ledar ta ƙarshe ita ma kaɗan lankwashe ta haka yawa yawa malamu da ta yi haka yawa kenan ga hawa uku kenan ga buhu na farko ga leda kuma ta farko ita ma kuma ga ta biyu kenan ka ga haka malam nazihi me yasa aka yi haka to abin da yasa malamu da aka yi haka saboda kenan wannan leda ta farko ita a tabbatar wata iska bata shiga ba kenan ta dauri sosai in ta dauri sosai kenan kaga sai a kama wannan ledar ta bi ita ma a daure kenan ita ma a tabbatar iska bata shiga ba saboda inda iska kwari zai shiga kenan in an daure su wannan nabi kenan sai a kama buhun shi ma daga karshe kuma sai a daure dauri uku eh dauri uku ba to kenan yanzu sai mu fara zuba waken mu yanzu malamu da kaga buhun mu ya cika yanzu kenan sai mu hudda duk iska da take ciki sai mu haka daure ne da mai waken ta ciki kenan mu hudda duka leda iskar da take ciki yawa mu hudda duk iskar da take cikin buhun yawa haka ba kenan sai mu daure shi haka yawa sai ka murde shi da kyau yawa ka murde shi da kyau haka yawo sai ka daure yanzu tunda ka daure ta haka ka juya ta yanzu sai ka janyo leda ta biyu
ita ma sai ka abinci haka ka tabbatar babu iska a ciki kenan ka matse ta haka rike ne wannan sai ka matse ta haka da kyau haka yawa sai ka daure yawa in ka daure ta hailo sai ka sake juya ta haka kenan sai ka sake daure ta sai buhun na karshe sai ka ja da kyau haka Ya shi da kyau haka sai ka. Shi ma ka tabbatar iska dai ta fita daga cikin shi. Sai ka murda shi da kyau haka. Yawwa. Duka murda shi sai ka daure. Ga malama da ka zuba waken ka cikin buhu mai leda. Yanzu har wata damanar. Insha Allah waken ka komai ba zai same shi ba haka. Kai to bai da lanazi na gode da wannan kokari da kamar kenan sauran wake na in na sussuka tunda ka nuna min yanda ake yi wannan sauran bahuna kuma hayan sa a ciki to madalla na gode madalla lanazi wannan aiki da ka koya min gidana na ji dadi wata wata na dan mun mahe mi mun gode Allah ya albarka muna jin dadi mun gode ma madalla ni ma na gode Allah ya sa kuma ku yi koyi da wannan abu da na nuna muku to madalla sai an ji manku Me ya kamata a yi don ajiye wake mai inganci? A yi amfani da buhu mai leda pigs don ajiye wake mai inganci. Salamu alaikum. Assalamu alaikum assalam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum assalam Aisha. San da aiki. Zamna ga wuri na bismillah. Ya kika gani wannan waken na Shabi'u? Wake na Shabi'u. Wake ne mai kyau. Na ganshi waken shi baya da laifi. Kuma ba kwari a jikin shi ga abki. Buhu mai leda yana kare wake daga kwari. Me ya kamata masu sana'ar wake su yi don taimakawa mata masu sarrafa wake don bunƙasa sana'ar matan? Masu sana'ar wake su sayar ma mata wake mai inganci wanda aka ajiye a buhu mai leda pigs. Masu sana'ar wake su riƙa taimaka ma mata masu sarrafa wake bashi. Ina kira ga 'yan uwana manoman wake su zo mu yi aiki da buhu mai leda saboda mu kare ƙwari. Mu bar sai da waken mu gaba ɗaya. Mu yi ka kebe wani waken saboda abincin iyalinmu don yaƙi da tamowa. Ina kira da 'yan uwana manoman wake. Mu bar aiki da fazo wajen ajiyar wakenmu.